Assalamu alaikum wa rahmatullahi. 'Yan mata da suka daɗe ba su yi aure ba, ana ta zaman gida. Ta yau Allah ya yanke wahalar. Ki tsaya ki saurara, ki ji. Sannan kuma malamai da suke yi wa 'yan uwa addu'a to su ma su tsaya su saurara su ji. Idan akwai wadda ta yi shekara 50 ma a gida, ko kuma kai malami idan akwai wadda ta daɗe tana ta kawo maka uzurinta na aure kuma har yanzu Allah bai karɓa ba, to in ka tsaya ka saurara da kyau ka ji, to insha Allah Allah zai cika wannan muradin. Ana samun lalle. An samu lalle to ya kasance an daka shi. Ba a samun dakakke. Ganyen lallen ake samu. Wadda za a yi wa aikin za a ba ta daka. Ta daka da kanta ta shanya ya ƙarasa bushewa. Sannan sai a samu a karanta, a rubuta afwan. Ana rubuta Suratul Yusuf. Wake-wake ake yin ta. To da lallen nan ake kwaɓawa. In aka kwaɓa ba sai an yi ƙunshi ba duka an sa a ƙafa. A'a, ko a ɗan farce guda ɗaya ne mace za ta iya yi. In kuma ta so ma duka lallen za ta iya yin ƙunshi da shi. In ta yi ƙunshi da shi, tana yin ƙunshin to za ta yi sati kuma tana ɗan ɗiga wannan lallen a ruwan wankanta. In Allah ya yarda kafin wannan satin ya zagayo, to in Allah ya yarda za ta samu wanda zai zo mata kuma da maganar aure wanda ba wasa a ciki. Alfarma Annabi da Shehu Tijjani. Allah ya sa a dace abinda ya kasance na daidai to Allah ya haɗa mu aladan a ciki baki ɗaya. Wanda ya kasance na kuskure kuma to